ยาเคดังวะเคดเคยทักมาถึงก้าวโคอัลฟาฮารีเดวันอับนดาอัลลาห์ยาบากะเอลิมีคาราทูนีมัซไอโคคุมาดูคียาบาบวันเดฟิวันีอาวจังอัลลาห์ฟาเชวันเดฟิจันซูรันซาอัลลาห์ชินีมีบาดาวะคุมามีฮานาวะยาคุยังวะมุขเอาชัวอับนดาเจคมุกัตักมาฮารมุริกะกันมุนฟิโควะโคคุมาบาบวันวันเดอิซาอิมบามูบะza ku rika ganin wasu saboda tinkaho da ganin su wasu ne sun daina ma mutane sallama bayan kuma shedan mutane ne za a rinka dubawa yayin da mutun ya mutu a cikin suratul lukman aya ta 18 Allah subhanahu wataala ya ce kada ku rinka karkata fuskokinku ga mutane kuna wulakanta su kada ka rinka tafiya kana a cikin ƙasa kana mai nuna fadin rai lalle Allah baya son dukkan mai takama da alfahari hakanan a cikin suratul hadid aya ta 23 Allah subhanahu wataala ya ce domin haka kai bakin ciki akan abin da ya kubice maka kuma kada ku yi murna alfahari da abin da ya baku hakika Allah baya son dukkan mai takama mai alfahari bissalam.